Dandazo ne na musamman a birnin Zazzau wanda dubban al'umma suka hallara don shaida wasan ƙarshe na tseren dawaki na wannan shekara. Tseren dawaki guda 7 aka gudanar a wannan rana, wanda kowane zakara a kowane tsere ɗaya zai karɓi ƙaramar mota da kuma kofi, sai na biyu zai karɓi naira miliyan guda, na uku kuma 600,000, na huɗu kuma naira 400,000. Daga cikin kofunan da za a ci a wannan ranar sun haɗa da kofin sarkin Zazzau, kofin Isunufe, kofin sarkin musulmi, kofin shugaban majalisar wakilai, kofin gwamnan jihar Kaduna, tare kuma da kofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Doki mai suna Hayaniya shi ya zo na farko daga kamfanin Amir Stable a gasar cin kofin Isunufe, sai na biyu Tauraruwa, na uku kuma Gobe ta Allah ce daga kamfanin Makina Stable, yayin da Gidauniya ya zo na 4 daga kamfanin Speedy Stable. Kowane lokaci dawakin nan za su zame wani su kuwa Abba shi yake lida. Abba daga sarkin dawakin Nufe ya riga ya lashe wannan mota, an gama su kuwa lafiya. Ba mota ɗaya muka ci ba, guda 1, 2, 3 har 4. Gudun talon kuma gudu ne mai ban sha'awa sosai, shi ya fi bani sha'awa da murna, saboda ba na ɗaya muka zo ba, mu yi na 1, mu yi na 2, mu yi na 3, mu yi na 4. Da yake tsokaci kan tseren na kwanaki 3, babban jami'in hukumar shirya tseren dawaki ta ƙasa Abubakar Mustapha Bidda ya ce nan gaba kaɗan yammaci da kudancin ƙasar nan za su shaida ganin tseren dawaki don kashe kwarkwatar idanuwansu. A shekarun baya da suka wuce ya zama kamar regional affair ne, a arewa ne kawai ake yin harkar sukuwa. Yanzu wannan kungiya tamu federation ce, wanda muna da sashi a kowane jiha na Najeriya, wanda muna sa rai kamar nan da shekara mai zuwa za mu yi sukuwoyi kamar a Imo ƙasar Inyamurai da kuma Lagos ƙasar Yaraba. So wannan babban ci gaba ne a harkar sukuwa a Najeriya. Da in za a sukuwa nan sai an yi layi a zo har a ce an cuci wani doki, wani an bashi priority, wani ya riga wani shiga. Wannan karan gashi nan ka gani sai an shiga cikin wani keji sannan a buɗe duk su tashi tare. To gaskiya ya kamata a ce mutane sun shigo cikin wannan harka sosai, kuma an taimaka yadda ya kamata. Yana ƙayatarwa, dama shi muhimmin wannan abu shine don a ƙayatar da mutane, kuma yana kawo haɗin kai ga al'umma. Yola na je Kaduna sai mu ce to sukuwa kuma alhamdulillah, tunda ita da sukuwa gada mu ce mutanen bakakken mutane na arewa na gaba daya. Kimanin dawaki 250 ne suka ɓarje guminsu a tseren na kwanaki 3, wanda aka yi wa taken gasar tseren dawaki ta ƙasa da ƙasa ta shekara ta 2026 a birnin Zazzau. Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.